mafi shan wahalar sahabbai daga ciki mun kawo anan. Gidan Yasir, shi kanshi mai gidan aka ɗaura shi tsakanin raƙuma guda biyu, aka yaga shi biyu. Tsarki ya tabbata ga Allah. This is absolutely inhuman. Ɗan adam wannan laifi zai yi a duniya da za a yi mai wannan? Bai daki kowa ba, bai zagi kowa ba, bai nemi rikici da kowa ba. Mutanen Makka sun yi shaidar daga cikin gida mafi son zaman lafiya shine gidan Yasir, na ruwansu da kowa. Amma me laifin shi? Ya faɗi la ilaha illallah. Kuma mutum ɗaya ya kama shi mai wannan hukunci, ko ga kotun jahiliya bai gabatar da shi. Shine Abu Jahal. Ya samu raƙuma guda biyu, ya ɗaura hannun shi ɗaya jikin raƙumi ɗaya, ya ɗaura ɗaya nan, sai sa aka kora raƙuman, sai aka yaga shi yadda ka san ana yaga kilishi, da ran shi da lafiyar shi.